Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantinsu bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai dahir kori har kiɗan samba uwar gida. Bani dahir kori, Mun zo da dahir kori, bani dahir kori, kuma karɓi dahir kori. ki bani dahir Na kori, zo in baka dahir kori, mun batun dahir ka kori. ji dai batun dahir kori. Ya sa daɗin girki, ya sa kamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir kori alfaharin matan gida. Lallai dahir kori na kira shi da sirrin gida. Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantinsu bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai dahir kori har gidan Mutanen Kano ta damu. sai dahir kori, Dan mutanen Kaduna ta mu, sai dahir kori, har mutanen Jigawa duka. sai dahir kori. Katsinawa. Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida. Gabawa 'yan Kebbi ma. Sai dahir kori. Zari suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Zari so Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hannatu. Inna lillahi. Mama! La! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama! Na'am. Hannatu. Hannatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya kawo ka gidana? Ai dama na gaya muku zan dawo. Tun da nake a rayuwata ban taɓa yin sati ɗaya a prison ba, amma sanadiyar yarki sai da na yi wata 9 a kurkuku. To wallahi sai na ƙuntata muku da ke da yarki, kamar yadda na zauna a kurkuku. Wallahi tsawon wannan wata 9, to ki lissafa ki riƙe, wallahi duk cikin wata akwai kwana 30, duk kwana 30 akwai sati 4, duk sati 4 akwai kwana 7. A duk wayannan kwanakin wallahi duk rana ɗaya sai na bakanta muku a cikin zuciya. Allah Allah Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya fika. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai, mu je. Akwai dawowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
tauraron matan duk duniya. Alaikum salam tauraron mazan duniya. Sanda zuwa. Ga guri ka zauna. Dama dan kai aka tanade shi. To na gode. Bismillah. To, ke ma ki zauna saboda zaman naki zai ƙara mu abin armashi da karsashi. Sanda dawa. Yan sande. Ya aikin. Aiki alhamdulillah, amma abu ɗaya ne kawai ringa damuna, shine kewarki. To ne sauri ma zan taho sai na ga ya kamata in tsaya in yi ma Amira godiya akan abin da ta yi, don ta cancanci a yaba mata akan abin da ta yi gaskiya. Gaskiya dai Amira ta cancanci godiya 1000 ma akan abin da ta yi. Ta jajirce sosai, Allah ne kaɗai zai iya biyan ta abin da ta yi mana. Wannan gaskiya ne. To, abinci ya yi ready fa. Za ka ci a nan ne ko kuma mu tafi dining? Ai din da ka zaɓa mana anan za mu ci abinci. Ta, mu je dining ɗin ko? It's okay. Bismillahirrahmanirrahim. Ina so in san ko kai waye, kuma waye mahaifinka. Saboda kwatsam tashi ɗaya soyayyar ku ta same ni kuma ba wannan bane a gabana yanzu. Wutar ɗaukar fansa ita ce kawai a zuciyata. To, da farko dai ni sunana Isa, kamar yadda Nafisa ta sanar da ke, kuma mahaifina shine shugaban jam'iyyar tsagen adawa. Kaddai ka ce min kai ɗan gidan Alhaji Baballa Hayati ne. Ni ɗan gidan shi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, lafiya me faru? To ki sani, idan daga ke sai Isa kuka rage a duniya, idan kuma Isa ne autan maza, ba zan taba hada zuriya da su ba. Hajiya, ki haƙuri dan Allah, me yake faruwa? Wallahi in ba Nafisa ba zan iya yin rayuwa. Ashe ku ba za ku rayu ba. Isa, ka je ka gaya wa mahaifinka. Yarinyar da kake nema da aure, 'yar gidan Hajiya Maryam ce, 1000 jiran mutum ɗaya. Na san zai baka labarin komai a kaina. Hajiya, me yake faruwa don Allah na? Wallahi kin san Isa ne rayuwa ta kuma. Ka fita na ce. Isa ka fita a cikin gidan nan. Dan ubanka ba za ka fita ba ne? Hajiya. Don ubanki ke ma in kika yi min magana. Isa ne. Shi ne rayuwarki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hajiya. Allah ya sa mutuwa zaki. Kin san wannan ko su suwaye a gurina? Kin san bala'in da suka haddasa min a rayuwa? To wallahi ki kiyaye ni. In dai kika ce zuriyarsu zaki aura, zaki koma inda kika fito. Kuma wallahi tallahi ba ni ba ke in kika ce sai shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hajiya, noce da ya kaddara ci na shiga uku. Wato na nake son wani abu. Komai naki ɗaukan hankali ne gare shi. Murmushinki, kwalliyarki, tafiyarki, bayar idanki. Kai duk wani abu da ya dangance ki. Ina son sa, ina ƙaunarsa. Ni ko dan Allah na tambaye ka mana. Kar ka min ƙarya. Ina jinki. Kuma na yi miki alƙawari zan faɗa miki gaskiya. Ina uwar gidanka? Tunda na zo gidan nan ban ganta ba, kuma ban ji motsinta ba. Ko da aka kawo ni iyayena suna so su danka mata amana, kamar yadda al'ada ta tarada. Ba mu ganta ba. Kai kuma ka ce kishi ne yasa ta fita. Ko dai sakin ta kai?
Kai! Me haka? Data ce kuma sai ku zo ku rufe ta? Da Allah ta so. Wai me ke faruwa ne na ga sun zo sun zagaye ki kada su yi miki duka fa ko kuma laifi kika yi musu saboda kar dukan ya zama mun guda biyu. Babu abin da za su min duk wannan cincirin nan da kaga sun yi ba wani abu bane sirrin datar Umar Bojo. Lallai babu kamar datar Umar Bojo a fadin Najeriya da kewaye. Shi yasa aka musu lakabi da Umar Bojo duniya ne. Idan kuna buƙatar data mai sauƙi ku yi downloading ɗin application ɗin Umar Bojo data kan Play Store ko App Store. Ita ce datar fita kunya. Umar Bojo duniya ne. Umar Bojo lallai datar sa akwai nagarta. Zaki, ita duniya cike take da ƙalubale. Kuma shi ɗan adam a kullum a cikin jarabawa yake. Yau yana cikin wannan, gobe zai faɗa wata. Bai gama da ita ba, wata ma tana nan tana jiransa. Tun da aka ce mun tana da ciki, nake tunanin ta ina al'amarin zai fara. Wannan yaron da Allah ya bata, Allah ne kaɗai ya san abin da zai biyo baya a kansa. Gaskiya ne, amma dai momi ina ganin karɓar ɗan zai baki sai ki riƙe shi auren ki ko? Ba lalle hakan ya faru ba, saboda lokacin da za ta yaye yaranta, a wannan lokacin ta gama zaman gidan yari. Kaga kuwa? Ba mu san abin da zai biyo baya ba, sai Allah. Gaskiya ne, babu abin da zai biyo baya sai alkhairi momi. Tunda kin dogara ga Allah subhanahu wataala, saboda haka ki kwantar da hankalinki, babu wani abu makircin su da zai tasiri a kanki. Haka ne, ba wai ni kaina nake ji ba, kai nake ji da kai da ‘yar uwarka, musamman kai yanda suka ɗora tsanarsu a kanka. Babu irin makircin da ba za su iya yi ba domin su ga sun yi nasara. Saboda wannan dukiya ta kamfanin mahaifinku da kuma ragowar abubuwan da kuke da shi, tunda su ma suna ganin cewa suna da haƙƙi a kansa. Mumi babu abin da zai same ni fa. In dai irin wannan makircin nasu ne, na gani ya fi bila adadin. Saboda ni kowa da zuciya ɗaya nake zane da shi a cikinsu, kuma ni na dogara da Allah ne da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk irin makircin da suka ɗauko suka ɗora mu akan sai yake komawa. Saboda haka duk abin da za su zo da shi, ina nan ina zaune ina jiran su. Allah dai ya ƙara mana rai da lafiya da kuma nisan kwana. Amin. Shikenan. Yaushe za ka koma ma'aikata aiki? Dama ina so in yi magana da shi ne, sai in ji yaushe ya kamata in koma. Ba matsala. Ka bari sai an jima in ya so sai ka dawo. Kafin nan ya riga ya tashi sai ku yi magana da shi. To insha Allah. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Yau rana ta farko kenan da na fara ganin tsayuwar hawayen idanuwanki, sai murmushi. Haka ne. Alkhairi ne ya same ni, shi sa nake dariya. Domin wannan mummunan ƙaddara da nake tare da shi, ita ce take neman rikidewa da koma min alkhairi. Alhamdulillah. Wannan shine ribar haƙurin da kika yi. Wake so, wake yi wa wani garkuwa. Izar so na faruwa akasi da mabuɗin zuciya. Daga zuwan wannan yaron na duniya, farin ciki ya sauka a fuskata. Hawayen idanuwa na suka tsaya domin na tabbatar da cewa farin ciki na ne ya dawo. Zuwan wannan ɗan shi ne zai bani damar komawa gidan mijina. Na ci gaba da mulkina fiye da wanda na shimfiɗa shi a baya. Ki ce dai wannan yaron shine mabuɗin ƙofofin arzikinki na duniya baki ɗaya. Shi ne kam, duk wani takamata daga darata ya dogara ne akan wannan ɗan.
Ai kuwa za mu yi ƙoƙari, za mu dage mu mai da hankali wajen rainansa kafin fitar mu daga gidan nan. Don ganin ya samu farin ciki baki ɗaya. Gaskiya ne. Gaskiya na ji daɗi sosai da haɗin kai da kuka bani. Ubangiji Allah ba ma sanin gode na zama ku, da cewa kawai na gode kawai. Ya kawai shi. Bukata za ta biya. Hajiya Sara za ta koma gidan matawalla nan kusa. To yanzu boka idan ta koma ta yaya ni tawo bukatar za ta biya? Abin da nake so kenan. Aikin da za mu yi hajiya. Ko karakterin da ya mata ba za su tsallaka ba. Idan cewa kika ce ta kashe kanta, za ta kashe ba tare da tambaya ba. Kaɗan da aikin boka, haka nake so, saboda ka san a wancan lokacin fa yarinyar nan da ta je ta samu daula ta samu duniya kawai sai ta jingine mu gefe guda da ni da mahaifinta, ba abin da muka samu, ba ruwanta da mu, wace irin rayuwa ce wannan? Aiko kaga dalilin da ya sa kenan ta koma cikin halin da take. Hajiya, wannan aikin da za mu yi, sai kin zama cikakkiyar attajira da duk duniya sai an ji ki. Sai dai da sharaɗi. Idan aka ci amanan mu, dan me da ke doya. Ana cin amanan mu. Za a haukace. Ko ki mutuwar walaƙanci. Haba boka, wannan kalmomin sun yi tsauri kamar ba amana a tsakaninmu. Zan sha Allah hakan ma ba za ta faru ba. Ki da wannan maganar. Haka suka ce a gaya miki. Kuje. To shi kenan boka sai an. Kuje. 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 Boka wajejen naka ne duk ƙayoyi. Haka suka ce. Wannan gun yayi ƙayoyi ka. Su suka zuba. Allah ya kyauta. Dan takumbo. In ka je inda za ka duk sai ka kakkarce kafafuwa. Ana aiki sai boka. A dinga kafa ma sharaɗoɗi na rashin kan gado. Umma, yanzu dan Allah duk wa'innan abubuwan da suka faru ba za ki bari Anta Sara ta zauna lafiya a gidan mijinta ba idan ta koma? Kina ganin matsalar da ta shiga fa? Ki ga rayuwar da ta yi a gidan yari, kuma dan Allah ki kyale ta yi rayuwarta. So yake idan ta koma mijinta ya ƙara sakinta? Dan Allah umma ki kyale ta yi rayuwarta dan Allah. Ikon Allah, wai na kwance ya faɗi. To wa ya gaya miki sake sakinta za a yi? Iye? Ni dai babban burina idan ta koma ta samu sutura ta dinga turo kuɗaɗe ina adana mata. Menene a cikin wannan? Kuma yanzu duk zaman gidan yaron da ta fi izina ne akan Anta Sara. Anta Sara ta ga abubuwa da yawa fa. Dan Allah ki kyale ta umma. Ke kin ga dakata ki ji. Abin da baki sani ba, ke yarinya ce, ƙaramin tunani ne da ke. Yanzu fa Sara ta zama ne ruwan dankwai. Ta zama kujera a gidan matawalle. Dole a kyale ta sai an zauna da ita, saboda kotun da ta kawo ɗa, ai ta gama tsiyar. Saboda haka gado wajibi dole farilla tana da wani kaso a cikin wannan dukiyar, ba yadda zai yi da ita. Madan Allah ki bar ta zauna lafiya da mijin. Ke mallafar ubanki na ce. Wa me yake damun ki ne? Tafe min baki. Wa'azi na ce ki zo ki zauna ki min anan? Ko dan kin ga ina kyale ki, to ki fita daga ido na a rufe, kin ji na gaya miki, idan ba haka ba za mu saka kafar wando ɗaya da ke, kuma ta wajen taki ce za ta yage. Mutuniyar banza kai, kina zance kina wani karkata kai kina wannan abu, ina nuna miki kin kasa ganewa, to idan kika ƙara shiga cikin shirgi na zan yi miki ba daidai ba, kin ji na gaya miki. Mutuniyar banza wacce bata san me duniya take cewa ba. Sha ki zauna a nan, ni na yi gaba. Sa tun kafin ta koma har an fara yi min irin wa'innan abubuwa.
Albishirinku jama'a, ina masu buƙatar sayan fili ko sayarwa? Ina masu siyan gida ko sayarwa? Ina masu son su siya sabuwar mota ko su siyar? Muna karɓan filinku ko kuma gidanku mu canza muku da duk irin wanda kuke so a ko'ina a faɗin jihar Kano kuma a cikin farashi mai sauki. Muna gina gidaje masu inganci kuma muna tituna masu nagarta. Muna printin riguna, huluna, bana da dai sauransu. Na siyi sabon gida a lokaci guda. An kuma canja min tsoho da sabo. Muna da tsarin adashin gata wanda zaka iya mallakar gida ko kuma fuloci har lokacin da zaka mallaka. Ƙwararre Land Agent Property Investment Company. Aka ce 10 da 10 sai ɗan gata. Ku yi hulɗa da mu yau, ku ga aiki da cikawa, kuma ku ƙosa gobe ku dawo. Muna yin kwangilar gine-gine na zamani. Muna gina makarantu masu kyawu da tsari. Muna kuma gina filazozi manya-manya waɗanda suka dace da zamani. Ba nan kaɗai muka tsaya ba. Muna da injina na zamani na haƙa bohol. Muna sai da shinkafa tsaftatacciya mai kyau ga auki tamkar 'yar waje. Kuma za mu kai muku a duk inda kuke. Ina masu buƙatar sanya hannun jari a wannan kamfani? Kofa a buɗe take. Ko garzayo kamfanin ƙwararren Land Agent Property Investment Company a garin Tamburawa da ke kwanar Gujiya a Amasco Plaza da ke kan titin Zaria. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan nambobi kamar haka. 08054588057 ko kuma 09044701322 kuma ku neme mu a adireshinmu na yanar gizo-gizo www.kwararrelandagent.com. Kai, ina, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. In haɗa jinina da nashi? Wallahi sai dai in bayan raina a yi auren nan. Matuƙar ina raye, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kai, ina. Amira zo nan. Okay. Zo nan ina son yi magana. Assalamu alaikum. Miki sara, ikon Allah. Irin wannan tarba haka sai ka ce wani bako ne ya zo gida? A gidan nan kai ba bako bane ba. Amma a wurina kai bako ne na musamman. Ruwa ko lemu, wani za a zuba maka? Ina ganin kamar ruwan zai fi shiga. Bismillah. Kai haƙuri fa, na taso ka kana aiki. Babu damuwa, aikin isa ne. Allah ya sa ba wani laifin ne ba aka min irin wannan kira na gaggawa. Babu laifin da kai. Kawai na kira ka ne domin ka bani shawara. Kuma shawarwarin suna da yawa, ba za su yi a waya ba. Gwara mu yi su ido da ido, shi yasa na kira ka. Okay, to ina jin ki. Dama gida ne aka fara min magana aure. Suna ganin kamar lokaci yayi da zan yi aure. Ina da mutum biyu da suke so na, amma ni kuma duk cikin su babu wanda nake so. Ina da wanda nake so, amma shi wanda nake so din bai ma san ina son shi ba. Shine na kira ka bani shawara. Shin in faɗa mishi ina son shi ko kuma a cikin wa'ancan guda biyu kawai in zaɓi guda ɗaya. Duk so ba zai ɓuya ba. Yana da kyau ki sanar da shi kada ki gaggawar cewar ba zai so ki ba. Bai kamata ki sauran cewar ba zai so ki ba tunda baki tambaye shi ba. Shawara ta anan ki yi magana da shi. Ki ji me ra'ayinsa akan ki. Idan yana da wanda yake so sai ki duba mai dama-dama a cikin su sai ki zaɓa.
amma ina ganin sanar da shi hakan abu ne mai kyau. Kana ganin idan na faɗa mishi ina son shi ban yi rashin kunya ba kuma ba zai daina ganin kimata ba. In dai nagari ne wanda ya san so ba zai miki wannan kallon ba, sai dai ma ya ji tausayin ki akan kina son sa bai sani ba. Kai ne wanda nake so. Ni kuma Hajara. Mai mukami ko ko muhimmin mai iya zance. Yalla malaman ku tashi ku ba mutane guri, ku tashi ku je ku kama aiki. Kawai kun zo kun nemi guri a nan kun zauna? Ke kuma malama ki tashi ki je ki san wanda zaki bai ɗan ki tashi ki je mu kama aiki. Da kawayen zaki bai ɗa nono kin zo kin nemi guri kin zauna. Wallahi ba zan tashi ba. Ba kya gani ne? Ba ta ga abin da nake yi ba? Ba za ki tashi ba? To ai gani ne ba kya bai ɗan nono yanzu. Kin saka ɗa a gaba kamar madubi. Wannan ya fi madubi. A'a, wai me ke faruwa ne haka? Wai kin ganta nan da ka za ta shayar da ɗa shine ta zo ta haɗa wata uwar daba biki gani ba. Kawai ta nemi guri ta zauna mun kuma ta bar mu da aikin a zaune. To ke biki ga me take yi ba ne? Ki je gun aikin ki in ta gama za ta zo. Ke kuma idan kin gama ki isko ta ki je ki aikin. Ke kuma idan kin gama sai ki zo wajen aiki. Gaskiya abin da inna kula ta yi wa Hajiya Sara kwata-kwata bata kyauta ba fa. Ke ba ki san halin matan nan ba? Masifaffiya ce. Kai, ai masifan nata yayi yawa ne. Ku gyara kwana. Uban me kuke yi a nan gurin? Shegu munafukai kun zo kun haɗa kai, ijinjirin jaki kun ki ku yi aikin. Kun riga kun gama wancan wankin ne? Mun gama. Kun gama shi duka? To shi kuma gyaran ɗakin fa? Shi ma mun gama. To sai ku tashi daga nan, daga wannan haɗin kan da kuka ko te ku sukui da kai. Ku je ku gyara wancan icen. A je a gyara wancan icen na ce. Kika yara? Irin ta'annacin da kuka shuka kenan. Na san yadda zan bullo muku a cikin gidan nan. Ba ma tare da ita a yanzu. Kana nufin ka sake ta? Na bani da zaɓi ne. Abdulmalik ka saba alƙawarin da kai wa mahaifiyata. Sakinta shine mafita kuma mafi alkhairi a gare ni. Wannan cin amana ne da yaudara. Saboda haka ƙarya ka aikata wa mahaifiyata, ita ma ka yaudare ta. Na ne da ke tunani ba haka bane. Maimuna cin amana ta take. Soyayya take da tsohon saurayinta. Kuma ta kawo shi har gidana. A wannan falon ranan ɗaurin aure na da ke. Right here a nan na same su suna soyayya da ita da shi. Na duk haƙurina, duk curiyata, babu yadda zan yi haƙuri da abin da Allah ya ce ba daidai ba ne baya so. Ki sani, matuƙar zan kau da kai akan haka. To akwai lokaci da zai zo wanda sai na ga abin da ya fi haka, kuma a sannan ba ni da ikon yin wani abu domin hana hakan faruwa. Na tambaye ta lokacin da shi menene take so, me take bukata, ta ce saki, ni kuma na sake ta. Amma ki haƙuri nana, ba na yi wannan sakin bane domin na same ki. Nana, na tabbata abin da ta aikata mu ko ke da kike jin haushina ba za ki wulaƙanta aure kamar haka ba. Ba zan yi haka ba. Na san aikata haka babban haramun ne, kuma laifi ne babba a wajen Allah. Domin wulaƙanta sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ai, ka ja min zagi. Mutane za su ce saboda ka aure ni ne yasa ka sake ta. Kar ki damu da zancen mutane. Allah shine shaidarki kuma shine shaidata.
ki bar maganar mutane don ba za ta taɓa ƙarewa akan nan adam ba. Babban burina shine mu rayu cikin aminci tare da kare haƙƙin Ubangiji ni da ke. Insha Allah za mu yi hakan. Allah ya ba mu zaman lafiya. Nana? Na gode. Za kuma ta sanya biyayya ko ba so za a yi ba. Izar so gajera ce ba wani nisa ta yi ba. Mai yin ado da kyan iza ba. Tsawon wani lokaci kika ɗauka kina yi wa mahaifiyata aiki? Tun kafin rasuwar mijinta nike yi mata aiki akalla tsawon shekara 5 kenan yanzu. A iya zaman da kuka da ita, na san cewar za ki iya sanin wasu halaye nata. Ya mu'amalar ta yake da mutane? Mace ce mai haƙuri, kuma tana da kirki, kuma tana da haƙuri, sannan kuma tana da fushi sosai. Mace ce mai tsayawa akan ra'ayinta. Mutane da yawa suna zuwa wurinta, amma idan ta riga ta yanke hukunci ba ta canzawa akan abin da ta zartar. Kasancewar ta 'yar siyasa ce babba a wannan jihar tamu. Sannan kuma mutane da yawa suna zuwa ziyartar ta lokaci zuwa lokaci. A cikin mutanen da suke zuwa wajenta, babu wanda kika fuskanci cewar ba sa jituwa ko kuma suna da tsananin gaba tsakaninsu, suna faɗa sosai? Akwai mutum ɗaya wanda na san suna matuƙar faɗa da shi. Duk sanda ya zo, a wannan ranar ba ta iya cin abinci, ba ta iya barci, wuni take yi tana kuka. Wane ne wannan mutum? A'a ban san shi ba, mukamin shi dai kawai na sani. A yanda na ji tana faɗi wata rana, shi ne shugaban jam'iyyar tsagin adawa na yanzu. Shin ko kin san abin da ya haɗa su? A'a, wallahi ban sani ba ranke daɗe. Kawai dai na san ba ta son ganin shi ne ko ta ji muryar shi. Ko da sunan shi ta ji wani ya ambata to ba ta jin daɗi. Tabbas ta tsani wannan mutumin fiye da yadda ta tsani mutuwarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amira tashi ki ji. Hajara, kamar yaya? Kamar yadda ka ji na faɗa maka. Hajara, ni fa ba kowa bane a cikin zuriyarku. Face wanda yake aiki a ƙarƙashinku, wato ma'aikatar Abubakar Matawallai. Faɗawa soyayya da ke ya fi ƙarfin talaka irina. Ban yi tsammanin jin haka daga gare ka ba. Sannan kuma duk wata nasarar mu da kai aka gina ta. To idan baka so ni ba, wane ne zai so ni? Ta kowace hanya, kin fi ƙarfi na Hajara. A rayuwata ba ni da abin da nake da shi, wanda za ki alfahari a kansa. Kai ne kuwa kake da abin da zan yi alfahari da shi. Gaskiyarka, amanarka, tsoron Allahnka. Uwa uba, san manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam da kake da shi. Kana da wa'innan? Me kuma kake bukata bayan su? Ni dai na faɗa maka ra'ayina a kanka. Ina ƙaunar ka. Kai ne namijin da na tsayar zan aura a rayuwata. Ko ka so ni, ko dai ka bar ni na faɗa hannun wanda bana so. Na barka lafiya. Ka gaida gida. So yana saka jituwa, komai so bai yarda ba, ko da iza ko ba iza an tantance izar so. Mai mukami ko muhimmin mai. Ana da daiko mai filin ba. Izar so komai zance, izar so ta zarce izar so. Ba mu fito da kai don ka koma tsohuwar rayuwarka ba. Mun fito da kai ne domin ka yi mana aiki, amma ba ka zo ka ɓata mana ruwa ba. Alhajin Allah, to ai dan bukatunku ba za su hana yin ƙudurin da ke cikin zuciyata ba akan bukatata.
Aha, idan damuwarka ta yi sanadiyar komawar kafa, ta mu buƙatar yaya za mu yi ta. Aikinku daban, nawa daban. Na san duk buƙatar ku ba za ta wuce maganar ya za a ci zaɓe ba. Ƙwarai kuwa, ai idan ka ga kare yana shinshina takalmi, ta ɗauka yake so ya yi. A banza za mu neme ka? Saboda mun san kana da rawar da za ka taka mana ne. Muna so kamar yadda ka taka rawa, ka tsaya tsayin daka, ka yi aiki a gurin satar akwati ne, a gurin yadda za ka samu kai duk yadda ka yi har suka samu suka ci gwamnati. Haka muke so mu ma ka zo ka yi mana aiki, gwamnatin mu ta damu. Duk abin da za a yi, in ma kashewa za ka yi, in ma gurguntawa za ka yi, in ma lahantawa za ka yi, kai duk abin da ka ga dama za ka yi, kai in ma canja imani za ka yi mu dai mu ci gwamnatinmu shine burinmu. Babu ruwanmu da wani abu da za ka yi, kawai mu dai bukatar mu ta biya. To Alhaji aikin ya zo ne kaga ban yi abin da ya kamata in yi ba. Allah ku dan kyale ne ya harkata. Idan ta ku ta zo ku gaya min ni ma na tabbatar zan muku. Ba dai zaɓe ba ne? Mu ne garin nan fa. Mu ne 'yan garin nan. Kuma mu ne tashin hankalin garin nan. Kuma mu ne zaman lafiyan garin nan. Allah, in dai na ce zan yi sai na yi. Mun sani, saboda sanin haka ne ya samu wa muka neme ka. In dai na ce zan yi aiki, wallahi Alhaji sai na yi. Ba ni na muku alƙawari ba, kun man halacci ni ma zan nuna muku ni ma ɗan halak ne. Fakat. Ina kuma za ka je? Kamar ya ina zan je, wannan wata irin tambaya kike min ta renin hankali. Cikin ofis zan je mana. Jibirin, kunnuwana ba su da lokacin sauraron wannan shirman naka. Wa ofis ɗinka ne ma ko ofis ɗina? Ofis ɗinki ne Samira. Ba Samira za ka ce ba, ranki ya daɗe Samira za ka ce. Ranki ya daɗe Samira? In ga wannan fayil ɗin, kai wa Ali baɗa yaji, idan ya gama, ka dawo min da shi. Ko ba ka karɓa ba ne? Hajiya. Na'am. Me yasa ba kya son aure na da Isa? Nafisa, ba ni bace ba na son aurenki da Isa. Mahaifin shi ya miki katanga da aurensa. Hajiya, shi menene nashi a ciki? Bai san komai ba. Ina da yaƙinin bai san abin da babansa ya miki ba. Idan bai sani ba, ai ni na sani. Kuma har abada ba zan taɓa manta wulaƙancin da mutanen nan suka min ba. Kuma ki sani, haɗa zuriya da su tamkar fita kasuwa ce tsirara a gurina. Hajiya, ina son shi ba. Nafisa, aure kike so ko kuma ganin ƙarshen Umar Hashim kike so? Matuƙar zaki aure yanzu kuma kika ce Isa zaki aura, to fa har abada ba za ki taɓa ganin ƙarshen Umar Hashim ba. Tabbas ɗaukan banza nake so akan Umar Hashim. In dai haka ne kuwa Nafisa, ki ajiye maganar aure a gefe. Mu ɗauki fansa tukunna.
idan har bukatan mu ta biya muka ɗauki fansa a kansu na miki alkawarin abubuwa da dama wanda zan miki shi don faranta miki. Izar ba ta sauka ba, wai me ke faruwa? An gwada izar so. Me kika ci? Izar so menene tushen damuwa? Wake so wake yi wa wani garkuwa. Izar so na faruwa akasi da mabuɗin zuciya. A'a, zai bani an fito? Na fara. An tashi lafiya? Na gajiya. Ba gajiya. An ji dai ba sauri kake ba, don ina da wata muhimmiyar magana da kai. A'a, ina jin ki umma. Dama tambaya zan maka, akwai wanda kake so ne ko kai ma alƙawarin aure? Umma gaskiya babu. Babu wata a raina yanzu. Akwai wata matsala ne? A'a. Daman kawunka ne ya zo min da wani zance. Sai na ce to ya bari sai na tuntuɓe ka. Tunda Allah ya sa haka ne, dama 'yan wajen kawunka ce. Yake so ya haɗa ku aure. To shi ne na ce bari in tambaye ka idan haɓa wata a ranka sai a yi magana to amma ya ka gani? In mu duk abin da kika yanke, ni ba da wata matsala a gurina. In dai har haɗin ya yi miki, to ni ma ina maraba da shi. Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya sa yi na Allah ne. Idan ka dawo kuma sai in sanar maka yadda muka yi da shi ko? To shi kenan umma. Allah ya tsare. Amin. Allah Ubangiji ya sa abokiyar arzikin ka ci. Allah shi albarka. Amin. Allah ya tsare. Amin umma. Ana ba da sa'a. Amin. Kai ne wanda nake so. Ban yi tsammanin jin haka daga gare ka ba. Sannan kuma duk wata nasarar mu da kai aka gina ta. To idan baka so ni ba, wane ne zai so ni? Na shiga uku, wayo Allah na shiga uku na lalace. Baya numfashi. Inna lillahi. Hajiya Sara, yaron nan baya numfashi. Kamar ya baya numfashi? Ba ta numfashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Jijjiga shi ki gani? Da gaske baya numfashi. Baya numfashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gara jijjiga shi. Wallahi ya mutu. Wayo Allah ne. Na shiga uku. Na shiga uku. Da shi ne. Dan Allah da kuka wani. Ba abin da aka fara na ya kawai aka maka gashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga, dan Allah idan za ka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin ƴan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci. Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau. Ni dai ka tura min kuɗi na. Yawwa, hamara dai. Na audu. Ta wajen Allah ka haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu.
wajen da nake ne babu network wallahi. Dan Allah ka fidda ga kunya ka turo min kuɗin mutane. Ba ku da da wallahi. Ana ta kokarin yi muku abu. Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci. Password ɗin ku? No, ba password. Masha Allah. Aba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya? Umar Bojo data. Ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada. A Umar Bojo data jarabawar WAEC, NECO da NAPTEP duka ana biya. A Umar Bojo data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo data. Ma fi mishkila. An yi shirin mai shirye ba, mai wanzuwa ba ta wanzu ba. An yaɗin bai ɗauri ba, mana kisar ba ta kullu ba. Isar ba ta sauka ba, wai me ke faruwa? Amma da isar su waye ci ribar su. Isar su menene tushen damuwa? Wake so wake yi wa wani garkuwa. Izar so na faruwa akasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin ya yi sosuwa tun da ana da wadatuwa. Duk so ba zai ɓuya ba. Tukwicin rayuwa wanda kawa bai karɓi ba, so yana saka jituwa komai so bai yarda ba, ko da isa ko ba isa an tantance. Izar so mai mukami ko